layi shi hana ɗaki. arifin layi shi hana ɗaki. arifin layi shi hana ɗaki. Bismillahi rabbi mai sama sarkin da ya yi yammaci da sassafe. arifin layi shi hana ɗaki. Abinka kullum muke fitar agaji idan zabi ta koyaushe. Ba mu dama karama za ka gami basira biyo ta dan tashi. arifin layi shi hana ɗaki. Ko a yau ma muka faɗa koyi za mu yi wa shayin mu shakkarashi. Allah, Allah, tafilin ko salatuka da tajalli gun adan garin tsari. arifin layi shi hana ɗaki. Har kaza sahabu cikin su ba a yi wa ko guda yarki. Auliya ba da manta ko ɗaya cikon muradun mu ko da mayu. arifin layi shi hana ɗaki. Kamar su shekara tijjani kudu da kaulayi shehu mai biyar marayi. Da shawu sanan mu shakna zauna kaunar ka ya kaunace mutum tsari. arifin layi shi hana ɗaki. Sai ba batayen mu kashe dukkanin abokan da sun ka zo layi. Ayya ɗawi su mai ado da kyau na tsari shigar ka ta burge ko ina tashi. arifin layi shi hana ɗaki. Assalamu alaika farjul ula hakikar ka ce ta mamahiyar. Ko ina har cikin zukatan mu ko muke gani muke bidata. arifin layi shi hana ɗaki. Ka ga mota kamar su auliya kai ne mabudi cikin su fil azahi. Shi yasa kowa zo ya kalle ka babu inda za ya ce ya san gari. arifin layi shi hana ɗaki. Samuwar ka a cikin mu ɗayir ya sanya ba mu a cikin mu dan lahiya. Yan uwa duk miya anin mu kun cikar wadatar mu za mu je tare. arifin layi shi hana ɗaki. Kirri dole mu yi buɗa zuwan ka baban mu shekara dahiya. A cikin ruhu kan mu ba dan da kai wadatan muna ta ban kaushi. arifin layi shi hana ɗaki. Kuma muradun mu kai kadai ne gare ka dole ne mu zo mu tabbashi. Mai kadar maka idan ka je gune bayan wargi irin na safashi. arifin layi shi hana ɗaki. Ne sun uwa ta kauna da arifanci yake rabo dashi. Ɗanka ne baba bin da radu nake ta burin zumar na kallon shi. arifin layi shi hana ɗaki. Makallahu ya tabaraka kai mukansa a dukkanin sha'ani. Godiya ce muke ta yi ya ilahu yin ta babban dalili ne. arifin layi shi hana ɗaki. Shi ya mu imamu ɗahiro gare mu ai ya zamo fasani ne. Sannan kuma shehunmu ya zamo tsani a gurin sayyidul wujudi ne. arifin layi shi hana ɗaki. Shi fa babanmu in gaya maka shugaban dukka arufiya ne. Assalamu alaika tsabtacce shi hana mai wanke muni ne. arifin layi shi hana ɗaki. Yana ya zama fasihi a duka zancensa babu aibi ne. Shi hana gagaro a duk makiya sun sallama fa sun gane. arifin layi shi hana ɗaki. Shi hana kunkuwar masoya rasulubi na kabil ma aiki ne. Usman ne imamu na ɗanɗan nan na kashe gani nan arifin zaune. layi shi hana ɗaki. Ya ilahi mamallaki na gaban basira zan wake sharhi ne. Wanda shi ne ya zama rafi gare ni dan shi ya saita ruhi ne. arifin layi shi hana ɗaki. Arifin layi bahari ne cikin hakikar ilahu sirri ne. Shehu ɗayiru imamu gwarzo ni ma na zo ka bani sirri ne. arifin layi shi hana ɗaki. Tun da kai ne kake rabon alkairori na ilahu sarki ne. Kuma kai ne kake rabon tijjaniyar shaihara muradi ne. arifin layi shi hana ɗaki. Kuma kai ne kake ta shayar da kaunu faila cikar gadaren ne. Tani na
zo cikin tazawiya dan ka shayar da ni hakika ne Arifullahi shehana dahi ina zo a cikin ta in sha ruwan ta in kare gana sirri ne kuma ni ɗanka ne muridinka ya murabbi gare ka na zaune Arifullahi shehana dahi na yi kamun kafa na kaka na shehu sani a zanguniyu ne Zakiru Hamza masoyin kajin ran gini ran zani Arifullahi shehana dahi malam kai wa dahirin kalbi da dukan muna adala ce Allah kai ya ba wakilcin mu kai din a gare mu hujja ce Arifullahi shehana dahi mai matasa maza da mata hakikatan ka hana su yin kwanci tabbas ka zaburar da su cikin sha'anin Allah da Rasul sun yi fice Arifullahi shehana dahi halin ka irin na Rasulallahi sarkin da wayayin kwace koyi da kai muke imamul amra a yau mun wuce mu ɗibauci Arifullahi shehana dahi shahada ga ta nan ka karbe ta gare ka ita ma hadiya ce dai kai manyan da kaiwa mai sahabai na ga a sha'iran ka yayi zarci Arifullahi shehana dahi kyauta ka ya imamu in kai ta wanda kai yi wa duna yayi zarci to dai ni ne ɗanka da fure su manu ka sana a gidanka na yi kwanci Arifullahi shehana dahi Magana ne masu kada Aliyu na ya abin gada ya zo na mallaka maka raina har ma jiki da ruhina Arifullahi shehana dahi ko ina na kasata in zama kai ne da ɗaya cikon muradina in ka zo gun fage muhammad rasuli nan zagata da shehina Arifullahi shehana dahi daga dara da shehu tijjani wanda ya fi ka ya riko kauna shehuwar hama kaulahi ya zan fahar ka ya imam shehina Arifullahi shehana dahi gaisuwa na gare ka maula ya shugaba na mai sai da ruhina imamu kogi na rabana wanda ke zubo kuna Arifullahi shehana dahi kuma gaje da ike jaruni na shi ya saba da ba mai yin barna ni ne abdul sani masoyinka yau na yi sirrina Arifullahi shehana dahi shana ga nufinka na zo faso nake yi ka bani sirrinka shana inuwa ka zamto gare na guna ka banda tamkarka Arifullahi shehana dahi shehu sirrin ne lahu Allah ya ƙara ja mana dai da kwananka fa shehun mu ko'ina za ka je a duniya ana bayaninka Arifullahi shehana dahi na yi kake mai tsarkakewa ga duk zukatan da sun kayo kuka ka kalle shi shahara kuma za ka ji so kake ka kara lillinka Arifullahi shehana dahi ni ba so nake na zo gare ka ka bani hasken nan tun da na bi ka in ka shehu na tabbata babu yin fata a cikin salashaka Arifullahi shehana dahi ta gaba dai maula ya dahe imamu mun zo muna a bayanka haka ne musan da yamke maula ya ni dai na turbarka Arifullahi shehana dahi Arifullahi shehana dahi sannan girma shugaban tafiya da a shekana dahi a gararre uban mazaje salantuka kai shekana dahi Arifullahi shehana dahi ka kasance gurin mu al'arabi mai haska mu ko da ma yauhi har ya zama idan ana mauludu kai ne muke jira dahi Arifullahi shehana dahi a gurin riko da alkawari ka zarce su shekana dahi a zamo
mana mutum gina sirrin faira ga kai muka lallahi. Arifullahi shi ana dahi. Kayi mana tarbiyyar da babu gyara cikin shi shaktahi. Ni amanar biyar ga kullum nake bukata imamu na dahi. Arifullahi shi ana dahi. Yar al-Mustapha koyin sunnarsa yake imam dahi. Haka ne Aminu Mannar na yaban kashe kana dahi. Arifullahi shi ana dahi. Ya Ubangiji ka bani iko na wake shayi imamu na dahi. Assalamu alaika ya shaykhana murabbi imamu na dahi. Arifullahi shi ana dahi. Na yi niyyar nasara baiti gare ka bango majingina dahi. Tahirul kalbu mai halin girma wanda ke sai ta zuci hauruhi. Arifullahi shi ana dahi. Mai muridai maza da mata sannan a bana imamu shaktahe. Guguwar masana ilahu naɗin Allah na gaban gaba dahi. Arifullahi shi ana dahi. Ta kamar dukkanin muridai baka kausarwa imam dahe. Alfahari ni nake da kai na ɗaya cikar gari dahi. Arifullahi shi ana dahi. Ga muridin ka yayi baitoci na yabo gunka dan nabi dahi. Ilyasu nake muridi gare ga haskani kan nazam yarhi. Arifullahi shi ana dahi. Assalamu alaika shehi gare ka gaisuwa zan yi miƙawa. Arifullahi karke shehi gaban ka ai dole a yi dukawa. Arifullahi shi ana dahi. Shi ana son ka dole ne tun da san ma'aiki kake kwaran yowa. Babu me kin ka sai make yi rasulu wannan da ya zama wawa. Arifullahi shi ana dahi. Shi ana ka kula da mu don Allah karka ban mu mai rabewa. Shi hana malaman da ka ba mu kana san yau ta himmawa. Arifullahi shi ana dahi. Tariyan nan da ka zuba a gare su sanyo ni ta koyowa. Sayyadi malam mai nasara ya ce karbe ya an dafawa. Arifullahi shi ana dahi. Sayyadi malam karfi a kan kabe so ya dinga juyawa. Nima al-Mustapha sharahu so nake na dinga rairowa. Arifullahi shi ana dahi. Bajikana nake ta so in tsara ni kai nake yi wa hangi. Inga ka abin tunani na yi wasa ya je na wabigi. Arifullahi shi ana dahi. Ya murabbi ka tsai da ruhin mu zuciyar mu kada ya yi waige. Ƙaunar rasul kai da shi a cikin zuciyar mu shehuyar tsorge. Arifullahi shi ana dahi. Kashi har ma ana ganin mu a gane cewa tsirran mu yayi huge. Ya murabbi ka ce da mu shigo mu yaba mishi rasul sha bege. Arifullahi shi ana dahi. Dan kai ne na mu jagora ko ina kai muke ta yin hange. Kama mai rika ruhin mu da kaunar kashe ba yarge. Arifullahi shi ana dahi. Da sunan ka muka ta ado ka haskake mu shehu bege. Amini lawal a suna an ka kiraye ni koko mai bege. Arifullahi shi ana dahi. Kai ko ba na gori na koda bani na sirri na zango nisa. Mai masaukai wuri in baki sun zo da su ake sha. Arifullahi shi ana dahi. Mai sakin busa da tawalo mai hidiman kaunin kai nake so. Lafiya dai imamu tsarin bai da kai ne ya rima ɗaukan. Arifullahi shi ana dahi. Ka adenu wajen ka da hidima ta ni nan gare kalamun ni. Dan ka sai ta duk tunanin mu a yau zuciyar mu ba rauni. Arifullahi shi ana dahi. Dole ne mu yi ado da sunan ka ya mai abdula a tashar sani. Ka mu
ma'amuli bahari cikin shari'a da hakika kai ne ka gyara Arifullahi shehana dahi kai nisa cikin biyar manzo har da barhama kaucin zaman Aliyu sisa mafiyin gani a yau kai ne muradi na zuciya ta Arifullahi shehana dahi Ya shehana ka zama sauran manzo rasuli na dahi kai ne ka zan fitila mai haske cikin dare ko da sassahe Arifullahi shehana dahi kai ne ka zan mutu inda rama ya shehana dahi shi shehana baba ɗaya gwani ne gun yaban Mustapha Mahi Arifullahi shehana dahi shi ya samu ka zama a tare da shi ɗari iska muna lahi ba miji kuma ba mu gani in ba a cikin ka ba dahi Arifullahi shehana dahi ya shehana ka zamo gatan mu cikin dare ko da sassahe sannan ka daɗa faruwa gunmu imami shehana dahi Arifullahi shehana dahi anan muke so mu dasa aya cikin yaban shehana dahi Allah ka za mutu tare da mu domin rasulun rahim dahi Arifullahi shehana dahi ya rabbana ka daɗa tsira da aminci gun habib mahi Arifullahi shehana dahi